Wassalamu ala rasulillah amma ba'ad. Darasi na bakwai kuma darasin ƙarshe na littafin Nawaqidil Islam na Muhammad bin Abdul Wahhab At-Tamimi rahimahullahu ta'ala. Za mu tashi a gaba na ƙarshe inda ya ce, wala farqa fi jami'i hadhihin nawaqidi, ya ce babu bambanci tsakanin waɗannan babu bambanci a cikin waɗannan dukkan abubuwan da suke warware musulunci bainal hazili, tsakanin wanda ya aikata shi da wasa, wal jaddi da wanda ya da gaske, wal kha'ifi ko wanda ya saboda tsoro, duka babu bambanci tsakanin su cewa duk wanda ya aikata wannan ya kafirta. Saboda izgilanci ne yayi ya kafirta, saboda tsoro an tsorata shi ya kafirta, saboda da gangan yayi da gaske yana sane ya aikata abun shi ma ya kafirta. Sai dai wanda aka tilasta. Akwai bambanci tsakanin tsoro da tilastawa. Ya ce wa kulluha dukkaninta abubuwan ɗin guda goma min a'zami ma yakunu khataran, yana daga cikin abin da suka fi girman hatsari ga musulmi, wa akthari ma yakunu wuqu'an kuma yake yawan aukuwa. Fa yanbaghi lil muslimi, ya zama wajibi ga musulmi an yahdharaha, ya kiyaye ta, wa yakhafa minha ala nafsihi, kuma ya ji tsoron ya ji wa kanshi tsoron waɗannan faɗawa daga shirkokin. Ya ce na'udhu billahi, muna neman tsarin Allah, min mujibati ghadabihi, daga abin da yake wajabta fushin shi, wa alimi iqabihi, da kuma uƙubansa mai raɗaɗi. Wa sallallahu ala Muhammadin, tsira da amincin Allah su tabbata ga annabi Muhammad. Sai a wannan nuska kuma ya ce wala farqa fi jami'i hadhihin nawaqid, babu bambanci cikin waɗannan dukkan nawaqid bainal jaddi, shi kuma sai fara kawo jadi, wal hazil wal kha'ifi, sai ce illal mukraha, wa kulluha min a'zami ma yakunu khataran wa akthari to abu kaga ma yakunu wuqu'an a can da muka bari, to nan sai aka samu typing error, sai ce wa akthari sai ce nafsihi, to kaga kuskure ne, wa akthari ma yakunu wuqu'an, fa yanbaghi lil muslimi an yahdhara minha wa yakhafa minha, to shine ala nafsihi dinnan. Na'udhu billahi min mujibati ghadabihi wa alimi iqabihi, wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kaga bambanci a nan kenan. A can kuma inda ya kawo ولا فرق في جميع هذه النواقض بين الهازل والجاد والخائف إلا المكره، وكلها من أعظم ما يكون خطرا وأكثر ما يكون وقوعا، فينبغي للمسلم أن يحذرها ويخاف منها على نفسه. نعوذ بالله من موجبات غضبه وعليم عقابه، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وصحبه وسلم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine darasi na ƙarshe, abinda muka faɗa daidai Allah ya bamu lada, wanda muka yi kuskure saboda jahilci da ƙarancin ilimi Allah ya gafarta mana ya yafe mana.